To ita budurwan taka uwarka ce da za ta ce sai ka ba ta 50,000. Ɗinkin sallah dole ne kai za ka yi budurwanka ɗinkin sallah? Me yasa wai yan matan nan jahilai ne wai da ka fara soyayya da mace kawai sai ta dinga tambayar ka kuɗi ne. Ka ba ta ko sisi. Ka ce mata a rabu kawai. Soyayyan dole ne? Kai ne ba ka budurwar da wata isa ta sa an ba ta kuɗi wallahi. Oh my God. Yan matan nawa ma ni ubansa nake ci. Kakka ba ta ko wanda na ka ba ta. In ba za a soyan ba a rabu. Ba su da hankali wallahi talla. Wai ki duba wai haji ne wai budurwar shi wai sai ya ba ta 50,000. God have Saboda mercy upon us. tsantsagwaran iskanci da mata suke musamari wallahi. Gaskiya ne. Hawa da Allah. Abin ya bata min rai wallahi. Haka ne? Haka ne? Yawa baby ina jin ki me kike cewa dangane da issue din? A'a ba komai fa, ba komai. Ai ita budurwar tasa ba uwarsa bace. Dan me yasa zai bata kuɗi? Ban gane ba kuma me kawo magana haji kuma. Kai ƴan matan kama uwarsu kake ci ko? Yayi. Yayi. Ba wanda ke nake ba waya nake. Ba komai ni na faɗan maka wata nayi magana? Nayi magana? Ba komai. Haka. Ba komai. Na gane. A rabu akan kayan sallah. Shi kenan ai.